in dai ka kalli wannan bidiyon kuma ka kasa hada application ko kuma platform, to kawai kai haƙuri abokina, ba za ka iya ba. Okay, mu ji zuwa cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullah. In uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. In uwa, yau na kawo mana wani application ne mai matukar amfani wanda mai jin Bahaushe ya yi shi, ya yi bidiyoyi a ciki da Hausa. Okay, da farko dai application din kun gan shi, idan ya bude ma haka, ba haka zai bude maka ba. Misali, lokacin da ka downloading din application din, zai baka dama ne ka yi register kamar yadda kuke yin registoci ake yin platform ma ga sunan sosai. To da zarar ka yi register zai kawo ka cikin sa kamar haka. Dukkanin wannan abubuwa da kuke gani a ciki class ne wanda zaka koyi dukkanin abin da kake so ka koya, tun daga Quran class, Java class, HTML class, CSS class, web development, app development. Babban abu da shauran ma wasu bidiyoyi da shauran wasu class din a ciki. Dukkanin wani abu kuma da aka sake ɗora sabo za a sanar da kai a wannan notification din da kuke gani a sama. Wannan da abubuwa da kuke gani dukkanin su ba free bane, amma kuma kuɗin da zaka biya ba wani kuɗi ne mai yawa ba, kuɗi ne ba wani mai yawa ba. Sannan kuma akwai lamba wacce zaka iya kiran mutumin wanda ya hada application din in kaga wani abu baka gane ba. Hanya mafi sauki, ko da biya ka je yi na bidiyo ko kuma na wani class zaka na kallon bidiyon sa. Misali kamar irin wannan app development din da mutane kowa yana so ya hada application sosai ma. To wannan gun da kuke gani gashi ya ce ka sa OTP ɗinka domin ka kalli bidiyon, ma'ana kai verify. Wannan bayan OTP din shi zaka danna, za a nuna maka account number wanda zaka gani, za a nuna maka account number da kuma kuɗin da zaka biya a baka wannan OTP na kallon bidiyo na koyan hada application kenan. Sannan kuma akwai number WhatsApp din wannan ya hada application din, wanda bidiyoyin shi ne yasa shi baya amfani da YouTube ne, yayi haka ne domin Hausa su koyi abin gaskiya da gaskiya ba tare da yawo da hankali ba. Idan mafi sauki ma in ka san yadda zaka ka sayi OTP da kuma sakawa ba, kawai wannan number tashi zaka dauka ka yi masa magana a WhatsApp. Kana yi masa magana a koda yaushe available yana hawa, yana gani zai yi maka amsa dukkanin wata tambaya da kana da ita akan application din, zaka yi masa. Wannan OTP din dukkanin class din da ka siya, duk bidiyon da kake so ka kalla, shi kawai zaka zo ka saka, kana danna verify da zaka ga ya bude maka. Wannan application din shi ya hada shi, zaka iya hada application din channel ɗinka da sauransu. Sannan su kuma wannan HTML da CSS din, idan ka iya su ne zaka iya hada platform da su. Saboda duk wannan platform din da kuke gani web development ne, ainihin mutane ne wanda suka koyi waɗannan abubuwan kwaya uku ko kuma na ce hudu: JavaScript da kuma HTML da CSS da kuma web development. Sai su haɗe su kirkiri wani kalar web wanda ake ce masa, akwai kadaman web, akwai front end, akwai kuma back end. To za su haɗa wannan abin da sai su mai da shi, aka mai da shi yanzu kawai sai dai a kirkira a mai da shi platform. Zaka je ka yi register a ci ka gayyato waye. To duka kai ma in duka iya wannan abubuwan zaka iya. Okay, mun gode sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Akwai link din application din a description.